ban cika son magana irin haka ba, amma ta zama mun dole ne because na tashi da safe na tare da wani malami ya kira ɗaya daga cikin ɗalibaina har yana rantsuwa da Allah wai wanda bai bi Qur'ani ba dan wuta ne zai tashi makafu, yana jawo ayoyi. Na ji su na kau da kai, magana ta ki karewa tun asuba suke tattaunawa da almajirina, wai har yana cewa wai a haɗa ni da shi. Na zo na karɓi waya na tambaye shi na ce a karamakan lahu, da ya ji muryata kuma sai ya kashe. Sai na karɓi lambar na kira shi na tambaye shi na ce na ji abin da kake faɗa, duk wanda bai bi Qur'ani ba cewa ɗan wuta ne shi. Me yiwuwa yana jin magana nan da nake yi, ga lamba ta nan ai yanzu ya samu ya jira mu yi maganar yaƙi. Kuma duk wanda zai tambaye ni ya kira ni ga lamba ta 08033713935. Duk duniya kaf babu wani annabi da ya taba ganin Qur'ani. Bari mu kwararo tun daga farko har ƙarshe. In akwai annabin da ya taba ganin Qur'ani da idan sama a gaya mu. Bismillah. Annabi Adamu bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Shitu ɗansa bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Idris ɗan Annabi Shitu bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Nuhu ɗan Annabi Idrisa bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Ibrahim daga zuriyar Annabi Nuhu bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaqa bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Yusufu ɗan Annabi Yaquba bai taba ganin Alƙur'ani ba. Annabi Musa daga zuriyar Annabi Yaquba bai taba ganin Qur'ani ba. Haruna Annabi dan uwansa bai taba ganin Qur'ani ba. Sa'annan Annabi Sama'ila mutumin Rama bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Ishaya bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Irmiya bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Natan bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Daniel bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Dauda bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dauda bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Zakariya bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Yahaya bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Isa alaihi salatu wanda shine Yesu, wanda ya zo da siffar mutum, Allah ya shigo duniya da siffar mutum, aka kira shi da suna Yesu, bai taba ganin Qur'ani ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku da kanku kun faɗa bai taba ganin Qur'ani ba. Ku da kanku kun faɗa bayan rasuwarsa ne su Sayyidina Abubakar da Usman da waye suka rubuta Alƙur'ani. Ku da kanku kun faɗa, kuma yana da wa'azin, kuma yana nan. Shi da kansa annabi bai taba ganin Qur'ani ba, kuma kun ce duk wanda bai bi Qur'ani ba zai dan wuta ne. Wannan shine magana ta ƙarshe. Allah ce mu kiyo. Yesu almasihu shine hanyar gaskiya. Yesu almasihu shine hanyar gaskiya. Littafi at-taura, linjila, zabura ita ce hanyar gaskiya. Daga kin gaskiya sai bata. A je a tambayi malamai. Idan wannan magana da na faɗa ba haka take ba, ga lamba ta nan a kira ni. Ni ne Rabaran Sheikh Yusuf Umar, ni na faɗi wannan magana.